yabanka yana daɗa saitani. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Allahul Mu'di wa anta liqasim Abdullah wadi Allah wadi Rasulullah wallah wa man yudi rasulu faqad ala Allah wallahu ya'simuka minan nas da haka saitani. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Allah ne farko a kullum in zan tsarawa, yarda da ni ƙaran basira domin rerawa. Dukkanin barna da sharri sai ka yi ɗaukewa, don girman Zahra ya Allah ka shirya ni. Ko ba adadi salati gun zaɓaɓɓanka, wanda a bayi shi kaɗai ne ya je fadarka. Shi ne sarkin da ka bayin Allah tsarkaka, san ahali da sahabbu masoya ɗa haku duba ni. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Fadimatu Zahra ƴar manzo yau magani, gani da tarin zunubai yana na ki duba ni. Kice wa ilahu ya shafe dukkaninsu ya yafe ni, don girma na san da Usaini da Ali ki karbe ni. Sallama a gare ka Rasulullah bin Abdullah, sallama a gare ka Rasulullah ka ciran kwalla, sallama a gare ka ka yarda da ni dan in kalla. Fuskar nan mai kyau Rasulullah ka duba ni. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Mai hasken da ya zarce rana har da wata walla, mai samar da ruwa ta yatsu ne shi Abdullah. To wai bayan da hawa ne mai kyautar Allah, da haka yarda da ni ga wani bawa mai rauni. Dukkanin matar da ɗaha ya aura dangina, ta zama ummul mu'minina ku gane zance na. ‘Ya'yan manzo ma da sun zo dole a zazzauna, don Allah ku fahimci zancen da nake yi toni. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Da ya ga dama za ya auri diyarka ku gane ma, to daga ranar sai dai ka kira ta da ya mama. Kamar su Khadija da Aisha, Hafsat da har ma Zainabu ma, gani ina mula ku yarda da ni ku aminta da ni. Shi ɗan Abdullahi bai da kani balle yaya, mai Saddiku da Umari kuma baban Surkayya. Begen ɗan gata gori na ni dai in koya, ya manzan Allah domin alifu duba ni. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Wanda ya so manzo Rasulullah ya yi morewa, domin sai ka so manzan Allah kai dacewa. In kai kishin ma'aikin Allah kai lalacewa. Babban guri na ganka Rasuli ka yarda da ni. To shi Abdullah Rasulullah baya ƙura, wanda ya ce ya yi ta wannan ya zama ɗan shara. Guda fa baya hawa jikin manzo balle ƙura,
saitani. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Almar'u ma amanna ahabba take daɗa ruɗani. Domin ni na san ina sabo kuma ga rauni. Sannan ga ƙaunar Rasulallah ta kama ni. Fata na kullum ganin ka Rasuli ka yarda da ni. Ka san dukkan abin da ke kalbi na ya manzo. Roƙo na saitani in zama yaro mai ƙwazo. In har ne niyyar rubutawa sai da haka zo. Ka amsa ka rubuta Rasulallah in rera ni. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Shehi na Malam Mas'ud Rasuli ka yarda da shi. Dukkanin gurin tsaya Mahamudu ka amsa shi. Kira shi Madina ya yau ziyara da haka sai tashi. Kar da kawar makiya su tutar manna da shi Rabbi. Abokaina ka bar mu a tare ina son su. Kar da ka bar shi dan ya shigo a cikin mu ya ruɗa su. Kamar Abdul Hadi da Malam Sale ka bar mu da su. Malam Kabiru har Shafi'u ina nan tare da ni. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. In dai ga Mahamudu ba wani mai girma da isa. Gaban manzan Allah ba a yin wargi ko wasa. Mai tsarkin nasaba in ya zo ba a sa insa. Da Allah ya Saifullahi ka yarda da ni gani. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani. Baban Fadimatu yabanka yana daɗa saitani.